daga cikin dalilan da yasa nake son quantitative trading platform shine kana yin investment a cikin 'yan mintuna kalilan zaka iya fara withdrawal na kuɗaɗenka daga cikin wannan platform. So wannan ma da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon haka yake, link ne za ku register da shi a description na wannan bidiyon, kai zai kawo ku zuwa wannan page. So kai tsaye za ku ga akwai option register guda biyu, akwai ta hanyar email akwai kuma ta hanyar number waya. So zan zaɓi email, bayan na saka email address ɗina a ƙasa za ku ga wurin login password da kuma security password. Kamar da aka saba login password shine na login, security password kuma a wani lokacin za ka yi withdrawal za su buƙaci wannan password ɗin. So sai ka san abin da za ka saka. So bayan ka kammala saka password kai za ka danna akan wannan button na register, za ka registration successfully. Zai kawo ka zuwa wannan page. Daga farko ka rufe wannan ainihin pop-up message ɗin wanda zai kawo ka zuwa ainihin page na home page na wannan website kamar haka. So idan ka duba ga home page ɗin yanda yake, so abin da za ka yi kai tsaye za ka je akan ainihin quantify ka danna akan wannan button, zai buɗe maka quantification page kamar haka. So abinda zaka yi idan scrolling a ƙasa zaka ga gashi nan BIP levels daban-daban da kuma amount din zaka iya unlocking din shi. Misali wannan $12 zaka iya unlocking din shi kuma zaka samu 17% a kowace rana. Ma'ana yanzu kana yin deposit zaka iya fara cire 17% kamar da zan nuna muku nan gaba kaɗan. Idan ka duba ga wasu nan daban-daban, so zaka zaɓar wanda ya burge ka daga ciki sai kai investing na kuɗaɗenka. So yanda zaka yi shine bayan ka zaɓa sai a koma a home page sai ka danna akan recharge, zai kawo maka option za ka ga gasu nan akwai TRC20, BNB, TRX, BIP20. So sai ka zaɓi wanda kake so. Misali zan zaɓi TRC20. Daga nan kai copy na wallet address, wanda bayan kai copy na wallet address za ka je ka turo kuɗinka wato USDT ka. So ni zan yi na $12. Bayan ka kammala turowa kai tsaye za ka zo ka danna akan recharge complete, zai nuna maka recharging yayi successfully. So bayan ka koma akan dashboard naka za ka ga $12 nan sun ɗora maka. Abinda za ka yi shine sai ka sake dannawa akan quantify. So kamar yadda kake gani automatically za su yi unlocking na wannan BIP level ɗin, babu buƙatar sai ka je ka siya. Don haka abinda za ka yi shine za ka koma a can sama wannan wurin da ka ga an rubuta start quantify, sai ka danna akan wannan start quantify. Za ka ga yana processing in less than minutes zai na maka cewa ya successfully. Za ka ga sun ɗora maka commission naka kamar haka, in this case za ku ga $2. Da haka idan na danna akan dashboard mi kenan za ku ga $2 nan akan ainihin wannan dashboard nawa already sun ɗora min, wanda a yanzu kai tsaye zan iya withdrawal na wannan $2 ba tare da ɓata lokaci ba. This is the best part of this platform. So a nan yake burge ni saboda za ka iya fara withdrawal kai tsaye. So a yanzu kai tsaye mutum zai zo ya danna akan withdraw, kana dannawa zai kawo ka wannan page. Idan ka duba za ka yi withdrawal ne kawai ta USDT BIP20 wato wadda take akan network na Binance. Don haka kai tsaye za ka ga wurin saka amount, yanzu shi za mu saka $2.04, wanda a wurin wallet address za ka je kai copy na BIP20 wallet address kamar yadda kuke gani, sai kai pasting a nan. Kana yin pasting kamar haka za ka zo security password wanda ka ƙirƙira a lokacin register sai ka saka shi. Daga nan sai ka yi submitting, kai confirming, za ka ga withdrawal ya nuna success. So withdrawal ɗinsu daɗi na da su ba sa ɗaukar dogon lokaci. Minti 1 ne zuwa 3 za ka ga withdrawal ya shigo. A yanzu da nake maganar ga notification nan, idan ka duba withdrawal ɗina gashi nan yana processing na confirmation, ma'ana har ya shigo a cikin exchanger nawa kenan. So kun ga daɗi na da irin wannan update kenan. So abinda za ka yi na gaba shine ka ga yanda yake yin aiki kai tsaye. Idan ka duba nan za ka ga history ne na wannan withdrawal. Sannan kai tsaye idan kana so ka yi inviting za ka zo ka danna akan invite friends, wanda zai buɗe maka wannan page. Za ka ga referral link naka za ka yi copy, kana yin copy kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Duk wanda ya register da shi za kana samun commissions kamar haka. Akwai level 1, level 2 har zuwa level 3. So kai tsaye da wannan platform yake yin aiki kenan. Kada ku manta da subscribing, liking da kuma share.